a gani sai a samu kafin rai wai kungiyar ƴancin bil'adama, ƴancin bil'adama wa yanzu to gashi nan ana son awa mutanen Najeriya gaba ɗayan su inda kanu abinda ba wata ƙasa ta duniya da ta taba yi canjin kuɗi lokaci ake bayarwa wadatacce lokaci duk ƙasashen da na canza ai ba Najeriya an kafar canjin kuɗi ba ko amma lokaci ake bayarwa wadatacce amma ba a sa dan lokaci wai wata uku wai duk wanda adda kuɗin halal tunda shi maciyaci ne ya dauka kuwa maciyaci ne irin sa to ina kungiyoyin kare ƴancin bil'adama yanzu ba ƴancin bil'adama ne za a takewa ba mutum nawa zai hasarar dukiya ta wanda ya samu halattattar hanya mutum nawa to ina kungiyoyin nan ba mu ji kunce komai ba ko wannan ba haƙƙin bil'adama ne za a takawa ba ko da yake kun ji mutane sun harawa kansu faɗa ko jiya kun ji katsina sun yi jihar shaidan Allah shi wa katsinawa albaraka na kwana da farin ciki jiya saura a samu wani mallami kuma ya ce ba su yi daidai ba duk mallamin da ya ce ba su yi daidai bai je ya gyara ko ba ya kata annabi bai je ya abin da an daidai to haka ya kamata a yi musu duk inda sun ka zo sun ka zo haka ya kamata sannan za su gano cewa eh lalle sun taba mutane amma ana tsaya ana mugu-mugu katsinawa da ba su katsinawa ka san sun ce kunya gare su ba dai tsoro ba to jiya sun nuna Allah shi musu albarka an yi mai kuwa barawo an yi mai jifa shaidan su ma jami'an tsaro da ke sun kasha na ji ana ce ruga ruga wani jami'an tsaro ɗansa da ake jami'an ruga ta su halaka ka ashe in ta ɓaci jami'in tsaro ba ta kariyar mai gida yake ba ta kwato rayuwa ta yake ga ƴan sanda suna gudu kata kata haka ya kamata duk inda sun ka zo a yi musu haka nan don a nuna musu cewa eh lalle sun yi zalunci to Allah ka raba mu daga zalunci kaga wannan shi ake kira from grace to grace mutumin da dawuri baka isa ka faɗi wata mugunyan magana game da shi ba yau shi ne ake ce masa tsohon banza ba ma yi tsohon banza kun ji shi ko ba shi ce ba yana da bidiyo yana da cikin wani tsohon banza ba ma yi tsohon banza dan na sai duwatsu sor sor ni ce Allah bai hikima wannan ne ya zama mutane kaya an kafirta wasu an halatta wasu ma an kashe su saboda shi to yau gashi nan Allah ya wada kasa ana jifa shi dan haka ake jifar sa kuma da Allah ya tahe sa komai bala'i garin su abin ya faru inda Enugu na a ce dama ɗan adawa ne garin su Katsina kuma wallahi abin da sun kai yayi daidai domin Najeriya ba waɗanda na fi mutanen jihar Katsina wahala gwamnatin nan sun jefa mai ƙuri'a miliyan ɗaya da kusan ƙuri'a 200,000 sun ka jefa mai 29 can miliyan ɗaya da 200,000 ina tsaye ko 200 ko 100 wani abu amma duk Najeriya wannan banditire ba inda bandit sun ka fatattaka kamar jihar Katsina to don haka ka sun har hidda haƙƙinsu ko to haka ya kamata duk inda sun ka zo ku yi musu haka nan haka an daidai ba dai ni nace ai wancan ba balle a ce balle ba za ko ni a kan ni dai nace na ji dadi kun ji dadi ko ba ku ji dadi ba duk kun ji dadi akwai wanda bai ji dadi ba wanda bai ji dadi bai daga hannunsa kowa ji wallahi in ba mu faɗi haka nan ba mai adalci ba mun ji dadi kuma Allah ya ƙara ai ba abugun yaro a hana shi kuka ko to ma dalla to duk inda sun ka zo ku yi haka nan don ku nuna musu eh sun zalunce ku to Allah ya tsare mu daga zalunci kuma don ya zan darasi ga waɗanda za su shi to kun ga wanda an kawo wani ƙarshe na yi duk kuma wani ɗan siyasa da ke takara ya san bai farin jinin wannan ba amma da ya zalunci mutane ya ci amanar mutane kun ga yadda ƙarshensa ya zama to balle kai da dama ruha-ruha ce ba farin jini gare ka ba
eh to Allah shi Allah ya shirin da mu to shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yace anta bata amaluka abinda yasa anka ce kullu dubbanta da wa'annan ladubba ga manzon Allah sallallahu alaihi